tashin wuta? Baby TV. Wannan mana subscribe? Zaran mun daura bidiyo. Mun gode. Arabi ya ajali ya sa ya ede ya zo ya ki komawa. Salamu alaikum. Alaikum salamu da Fulani. Allah ina tambaya, nan kuna shaida abun daɗi? Dan Fulani kina ganin abun daɗi ga kai kuma ga biskit ga alewa. Ai komai an muna da ita nan gurin wallahi. Yauwa na she. Akwai wani ya ɗan uwana ya taba zuwa nan. Ya she min wani abu shi ko mai shuru. Buɗe wa burodi. To ba ki da matsala. Ga burodin nan nan. Na ne burodi. Ni ba mu shi. Fili bana raina fans, da na rasa fans. Garan je Saudiya an dawo da fans. Zan kula da fans, mun adana fans. Allah ne ya bani daukaka ta daga fans. Gaskiya burni akwai abun daɗi. Kai, wawa ka dariya?